Tijjani Aliyu mai gidana a gare mu dangala mun shaida ba kamar ka majalisar Bauchi babu kamar ka mai amana. Kai rawar gani Tijjani Aliyu mai gidana a gare mu dangala mun shaida ba kamar ka majalisar Bauchi babu kamar ka mai amana. Kai rawar gani Tijjani Aliyu mai gidana a gare mu dangala mun shaida ba kamar ka majalisar Bauchi babu kamar ka mai amana. Bismillah rabbana sarki na gwanin sarauta godiya nake da roƙo Allah kan wadata ya zama ka gyara dukkan kalmar da za na furta da zo na ita daidai ka ta zo cikin baraka. Kai rawar gani Tijjani Aliyu mai gidana a gare mu dangala mun shaida ba kamar ka majalisar Bauchi babu kamar ka mai amana. Ya biyo salati wanda ba kamar sa shugaba ga annabawa ka haɗa yawan isarsa wa alihi sahabbai Allah dukan silasa hanyar su mun biya su suka san riƙon amana. Kai rawar gani Tijjani Aliyu mai gidana a gare mu dangala mun shaida ba kamar ka majalisar Bauchi babu kamar ka mai amana. Albarkacin suna so ka taya wa jarumi na shugaba ga talakawa mai riko cikin limana ya gama ya ƙara maimai mun shaida mun ci kurna wakilcinsa mun yabawa ya fidda mu a rana. Kai rawar gani Tijjani Aliyu mai gidana a gare mu dangala mun shaida ba kamar ka majalisar Bauchi babu kamar ka mai amana. Maganin kawar da dauɗa kun sun kwasai da wanka kwalliyar mu ta biya komai kun ga ba mu kuka ayyukan ka ba mu ƙarya al'ummar ka mun yi barka jarumi na gwamna MA da Buhari mai amana. Kai rawar gani Tijjani Aliyu mai gidana a gare mu dangala mun shaida ba kamar ka majalisar Bauchi babu kamar ka mai amana. Zare da baituka na ga gwanin mu mai amana ya sauke hakunan jama'a yau muna ta murna ayyukansa sun yi yaɗo mazabarsa ba mu kuna kada ta ka ƙara mai farin hali gwani na. Kai rawar gani Tijjani Aliyu mai gidana a gare mu dangala mun shaida ba kamar ka majalisar Bauchi babu kamar ka mai amana. A tsare mu dangala lallai zaben ka mun ci riba ka fitar da mu takaici na rashin gwani mai haiba lallai ko zan faɗa kowa sai ya je ya duba ba mu san wani ya kai ba gaskiya riƙon amana. Kai rawar gani Tijjani Aliyu mai gidana a gare mu dangala mun shaida ba kamar ka majalisar Bauchi babu kamar ka mai amana. A baya mun yi kokawa rabbana ya gyara burin su dai waɗancan su bi dukiya su tara da zuwan ka kai daidaito ayyuka ka tsara dukiyar mu sun ji daita sun bar mu da a rana. Kai rawar gani Tijjani Aliyu mai gidana a gare mu dangala mun shaida ba kamar ka majalisar Bauchi babu kamar ka mai amana. Kar ayyukan da tunda ba wanda ya kamar su ko da kwatankwaci ba wani wanda ya yi kusan su garuwa wuta da hanya mai gida na kaɗara su miyan kuɗin karatu waye kamar wani na. Kai rawar gani Tijjani Aliyu mai gidana a gare mu dangala mun shaida ba kamar ka majalisar Bauchi babu kamar ka mai amana. Ka ba da tallafi ga marayu da mara ƙarfi ka kula da masana'antu ka ba su sun yi ƙarfi ma'ana ka ba da jari ga waɗanda ba su ƙarfi ka rabon abin sana'a na ƙara jinjina ma. Kai rawar gani Tijjani Aliyu mai gidana a gare mu dangala mun shaida ba kamar ka majalisar Bauchi babu kamar ka mai amana. Ba ɓata lokaci zan ɗau ayyukan na zana ya zamo ina da hujja domin na kare kaina zan tsakuro kaɗan ne waɗanda za na nuna ko za ka je ka duba ka gane manufana. Kai rawar gani Tijjani Aliyu mai gidana a gare mu dangala mun shaida ba kamar ka majalisar Bauchi babu kamar ka mai amana. Ka fito wasu kake so Tijjani mai gidan talakawa. Sama da kyau da lantarki zahiri hukun kamar yabawa al'ummar kai ka sun shaida kai kuma suna godewa al'ummar ka ki mara misali su nake so na ya nuna don ka kuwa su ba su da haske lantarki suna kokawa. Ka fito wasu kake so Tijjani mai gidan talakawa dan halaka da zuwan ka
wani na a gare su fa kai samarwa alƙawarin ne kayo a gare su gashi nan kuma ka yi cikawa gyaran wuta magaran wuta unguwar da suna taimawa maza da matan su sun yi maraba sun faɗa ma kayo zarcewa ka fi kamar su kake risote jan mai gidan talakawa bangaren samar da ruwan sha unguwannin mu ka yi kafawa ka samar da bohol gashi nan kuma dan shayarwa ka zartar da aikin hanya sabon fegi ne dubawa ga hanyar zuwa makabarta ka gyara ta ba wahalarwa ka fi kamar su kake risote jan mai gidan talakawa duk mai zaɓar ka ba kamarin su ko ina duk ana ta yabawa ka ba da tallafi da yawan su ya wuce mana yau sanawa sai dai in ba a takaice iyakacin abin da za ni iyawa ka ba da kekuna ga gurago don su samu saukin tafiyarwa ka fi kamar su kake risote jan mai gidan talakawa injin tariya da fulawa kamatin gida suna ta yabawa sun faɗa kai ne zaɓin su ko gaba ba batun canzawa sun kai ruwa bangaren addini jarumi na ya yi kulawa janareto masallatan mu an saka jin ayo haskawa rabbi Allah ya kara taya ma kai mai gwanin talakawa ka fi kamar su kake risote jan mai gidan talakawa kiwon lafiya kayi kulawa al'umma da suna godewa tallafin asibiti kayo mai gida na ana ta yabawa ilimi hasken rayuwar mutum jani ya yi kulawa kudin karatu ya babbayar da dama na ta yabawa tallafin gobara da kayayo mai gida na bai tsarewa addu'a da ake maka baba arziki rai ya tsarawa karshe ban sanya haziki ba garkuwa ga talakawan mauce makama babba NA Abubakar mai kishin mutan gari na kai rawar gani tatta na Aliyu mai gidana a gare mu dangana mun shaida ba kamar ka majalisar Bauchi babu kamar ka mai amana na gaida shugaban jam'iyya ina yabawa shugaba na jam'iyyar APC muna yabawa uba Ahmad na da kan aikin ka kai kwarewa sunan jin ka kara kaimi mu sake cinye zabe kai rawar gani tatta na Aliyu mai gidana a gare mu dangana mun shaida ba kamar ka majalisar Bauchi babu kamar ka mai amana na gaida SA Mu'awiyan mu mai biyayya na sako da Shehu PA sunan ka ne na sanya ga yaya oba sarkin aikin mu babu ƙarya da magata gardana mu Ali social yabawa kai rawar gani tatta na Aliyu mai gidana a gare mu dangana mun shaida ba kamar ka majalisar Bauchi babu kamar ka mai amana Ijani kai halacci a gidan ka za mu taro ka kula da al'ummar ka kyautar ka babu ƙauro ko gobe ma a zaɓe al'ummar ka za mu taro zaɓen ka mai iyowa ka fitar da mu a rana kai rawar gani tatta na Aliyu mai gidana a gare mu dangana mun shaida ba kamar ka majalisar Bauchi babu kamar ka mai amana Sadiquna ka ne tabbas da rike shi ba za ya bar ka ba duk rinzi ba zai guje ba kafin da ma ya ɗau hanya ta ka bai bari ba almudi ma yana nan a gidan ka jarumi na a gare mu dangana mun shaida ba kamar ka majalisar Bauchi babu kamar ka mai amana kayo sa'ar wakilai alhaji sama yana nan dan falgir masoyi ne jarumi yana nan alhaji dauda zahirai shi ma mai gida yana nan majalisa kai halatti na kare jinjinawa iyaye da malaman mu dukkan su kai kulawa tarbiya ga gidan ko da zama cikin lumana jama'ar da suka fama san baka mance kowa Allah ya taimaka kai yi ta ci gaba mai na